Tarihin Moussa Yaro. Wane ne Moussa Yaro? Moussa Haruna Yaro, wadda aka fi sani da Moussa Yaro, shahararren matashin jarumi a masana'antar Kannywood kuma ɗan rawa, sannan ɗan asalin ƙasar Nijar mai cike da tarin mafarkan ganin cewa ya buɗe masana'antar shirya fina-finai haɗi da waƙoƙi a ƙasarsa wato Nijar. Haihuwa. Sannan jarumin wadda ya ƙware a wajen hawa bidiyon waƙoƙi wato Moussa Yaro, kamar yadda ya zayyana, shekarunsa 29 ne, wanda ya yi daidai da an haife shi a 1995. Karatu. Sannan Moussa Yaro shi ma ya makarantar boko tun daga matakin firamare har zuwa matakin gaba da firamare wato secondary, sai dai zuwa yanzu bai samu damar ci gaba da karatun nasa ba. Fara fim da waka. Fitaccen matashin jarumin kuma mawaƙi, a cewarsa waƙarsa na farko shine Jamuje, amma kafin ya fara waka ɗan rawa ne shi, domin ya sha cin kyautuka da dama a harkarsa na rawa. Bidiyon waƙoƙi. Sannan jarumin ya sha fito a bidiyon waƙoƙi da dama tare da jarumai da dama kamar su shugaban ƙasa, wadda ya fito tare da Rakiya Musa Fozi a shekarar 2024, Dalilin Sabo tare da Momi Nijar a shekarar 2024, Guzirin Soyayya tare da Shamsiyya Sadi a shekarar 2024, Juja tare da Amina Yar Fillo a shekarar 2023, Sarauniya tare da Rakiya Musa Fozi a shekarar 2023, Farkon Ƙauna tare da Khadija Mai Numfashi a shekarar 2023, Muso Ƙasarmu 'Yan Nijar tare da Jabir MJ 2023, Halin Duniya tare da Mahmud Danko a shekarar 2023, Za mu kai Saraki tare da Mahmud Danko, Bazata tare da Momin Gombe, Baban Soyayya tare da Isaka Yaro a shekarar 2022, A Son Ki Na Gagara tare da Rakiya Musa Fozi a shekarar 2023. Ƙarin bayani. Sannan kamar yadda ya zayyana, shi ma fuskanci ƙalubale kamar dai sauran jarumai, domin har ya kai ga mahaifiyarsa ta taba kai rigarsa wajen wani an turara mata shi domin ya daina, amma ko da ya saka rigar ba abin da ya faru, kuma hakan ya faru ne saboda yadda mutane suke zuga ta tare da ce mata dai zama dan iska, dai lalace da sauransu, amma zuwa ƙarshe sun fahimci juna, ta kuma amince, ta yi masa fatan alheri. Sannan a cewarsa, tsakaninsa da Rakiya Musa ba su taɓa soyayya ba, domin ogarsa ce, kasancewar ta taimaka masa sosai wajen ganin ya taso ya kai matsayin da yake a yanzu. Sannan a cewarsa, mata biyu dai aura, ɗaya daga Nijar, ɗaya kuma a Najeriya. Sannan babban mai gidansa a Kannywood shine Mahmud na Danko, daga shi kuma sai Auta MG Boy, sannan ya fi hawa waƙoƙin Auta MG Boy fiye da waƙoƙin kowa. Sannan babban burinsa shine ganin ya samu dama ya bude babban industry na waƙa da fina-finai a ƙasar Nijar, domin jama'arsu na ƙasar Nijar suna matuƙar son hakan. Sannan da aka bashi zaɓi tsakanin Khadija Mai Numfashi da Momi Nijar, jarumin ya zaɓi Momi Nijar bisa wasu 'yan dalilai. Wannan dai shine cikakken tarihin jarumin Moussa Yaro. Don haka ku taɓa mana subscribe, sannan ku taɓa alamar ƙararrawa, ku yi like. Mun gode. NW Hausa TV ta ku ce.